صيغة ودروس وعبر. واللفن Profesor Muhammad Sani Umar Jallimu hafizahullah wa ra'ah, littafi da ke magana akan tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma shine zama na 46 a cikin jiran giyan karatu da muke a wannan littafi na Nabiyur Rahma. Yan uwa ba masu albarka ba su manta ba, inda muka tsaya mun tsaya ne akan yakin Badar. Mun tsaya inda muka ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi da ribatattun yakin yayi da su. Annabi sallama ya ansa fansa, bayan ya ansa fansa shikenan sai ya sake su suka koma gidajensu. To bayan wannan malam ya mana ta'aliki akan wannan yaƙi. Daman ita ce yaƙi da ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, shine yaƙin Badar babba. Duk sahabin da ya halarci wannan yaƙin wata daraja ne, wata manƙaba ce, wani matsayi ne mai girma cikin sahabbai. Sai a ce fulanun badariyun, wani ya halarci yaƙin Badar. Domin me? Domin nuna girma da kambamawa da ainihin nuna darajar su wa'annan mutane. Sannan manzo Allah sallama ya musu bishara, yake ce ma Umar, gaba da zamu tashi kenan, wa ma yudrika la'alla Allah azza wa jalla qala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai cewa ta yiwu Allah ya tsinkayi, ya kalli mutanen da suka yi yakin Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, haƙiƙa na gafarta mu. Wannan hadisi yana da kissa, wannan hadisin da malam ya kawo mana yana da kissa, nan za mu tashi. Wannan hadisin yana da kissa, shi hadisin da malam ya kawo. Umma kuma littafin tafsiri ƙarƙashin farin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a maghbati tusirruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lamtum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Mun bayyana to ƙarƙashin wannan ayar, dalilin saukanta, akwai wani sahabi mai suna Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a, Annabi sallama ya niyyar zuwa garin Makka. In fahimta, ya sanar da sahabbansa a shirya, to shi kuma sai ya rubuta takarda a ɓoye, sai ya aika da shi ga mutanen garin Makka tare da wata tsohuwa. Sahabbai duk sun da ke faruwa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aliyu, kai Zubair da Aliyu, ku je ku hau da wakanku ku bi hanyar Makka, daidai ku zanzamo kaza za ku ga wata mata, ku an so sako a hannunta. Zubair da Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhuma suka sukwani da wakansu suka tafi inda manzon Allah ya faɗa, kwazan zaman da yace nan za a same ta, shi ga matar. Ya ce, kawo mana takardar da ke hannun mu. Suka ce, wata takarda kuma? Wata takarda ne za mu, ita ba ta sani ba. Har sun yarda da ita. Ali da Abu Talib, manzo Allah ya ce akwai, ya ce babu. Sai mata kankat, ya ce ko dai ki kawo mana wannan takarda ki fito da shi, ko kuma me ki tambayar.
ana mu tsare ce da kayan ki. To sai ta ji tsoro, sai ta warware kitsa gashin kanta a ciki ta fito da gaddan. Suna ansan takardar sai wajen annabi sallama, suna zuwa gaban annabi sallama, ana buɗe takarda min Hatib ibn Abi Balta'a ila ahli Makka, ko kuma daga Hatib dan Abi Balta'a zuwa ga mutanen Makka. Kun ga wannan kamar yayi munafunci kenan, saboda an yi abu a sirrance a ɓoye, shi kuma sai ya fitar da abin nan. Ana faɗin wannan kawai Umar ya ce, manzo Allah ba ni dama adribu ulqa hadal munafiq, ka ba ni dama in sada biyan wannan munafikin Hatib ibn Abi Balta'a. Kana fahimta? To shikenan sai manzo Allah ya ce ma Umar, shine ga masa wannan, wa ma yudrika la'alla Allah azza wa jalla ittala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad kafartu lakum. To shine manzo Allah ya faɗi wannan, sai manzo Allah ya ce Hatib, me yasa kai haka? Yace naga ku mutanen Makka ne, kuna da dangi, kuna da iyalai, za su iya tsare muku dukiyoyinku da gidajenku da abin da ku mallaka, ni kuma ban da kowa. Sai na ga idan ne musu haka za su ji tausayi na Allah su man wani abu wajen kare dukiyata ko wani abu nawa. Kun ga shi fassarar da yi, duk da cewa aikin da ya yi bai dace ba, akwai ha'inci a ciki, amma Allah ya kira shi da sunan muminai. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Allah fahimta? Kaga sai manzon Allah sallama ya faɗi wannan magana. To wannan magana da annabi sallama ya faɗa, a zahirin magana yana nuni cewa shikenan tunda sun je yaƙin Badar, mutum zai iya abin da ya ga dama, duk abin da zai je kawai yayi. Kana fahimta? Duk abin da zai je kawai ya je yayi, duk abin da zai je ya je ya aikata, duk abin da ya ga dama kawai ya je zai zuwa ya saban Allah, suna da an ce shi kenan an gafarta masa. Wasu akwai wanda suke da wannan kuskuren da yawa, in an ce misali macen da ta binne ‘ya'ya ko kuma ‘ya'ya guda biyu wanda ba su balaga ba, manzo Allah ya ce, ko kuma mutumin da ya binne sawa'un mutum ko namiji da suka gabatar da ‘ya'ya biyu nasu wanda ba su balaga ba, wuta ba za ta shafe su ba, illa ta hillatul qasam, sai dai wa wayar rantsuwa. Kadan Allah da yake cewa in minkum illa waqiduha kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan dole sai kowa sai ya gitta ta saman jahannam akan sirati. To sai ta ce ai ni yanzu na binne yara biyu uku, don haka za ta yi abin da ta ga dama, tunda manzo Allah ya ce ai wuta ba za ta shafe ta ba. Dala mun fahimta? To irin wannan nasoshi suna nan da yawa. Shin abin da ake nufi mutum ya je abin da ya ga dama ne? Shekul Islam rahmatullahi alaihi akwai yana da wani littafi Muktasabul Fatawa al-Misriyya, Muktasabu Fatawa al-Misriyya, mujalladi 1 a shafinsa na 258 ya ba da amsa akan wannan. Mun fahimta? A takaice ya ce ire-iren wannan hadisan, mun fahimta, suna nufin cewa bayani ne akan cewa mumini yakan yi wasu kyawawan ayyuka wanda za su sa a gafarta masa zunubansa wanda ya gabatar da wanda ma ya jinkirtar, wanda ke ishara akan cewa wannan muminin zai mutu, wannan mutum zai mutu akan imani kuma dan aljanna ne. Zaka koda ya samu zaniya, ya yi wani laifi,
to Allah zai sa ya tuba daga wannan laifin. Dala fahimta? Yanzu kamar wannan Hatib ibn Abi Balta'a ya ji yaƙin Badar, amma ga abin da ya yi, laifin da ya yi, kuma ya faɗi uzurin sa, manzo Allah ya ce kada ya dena, afwan, manzo Allah ya ce ya dena, ba kyau abin da ya yi, har ma aka sako da ayoyi na farkon suratul Mumtahana ko Mumtahina, suratul Imtihan, aka saukar da ayoyi a suratul Mumtahana, kuma Allah ya kira shi sunan ne mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Kana fahimta? Banda shi akwai wasu, banda shi akwai wani mai suna Qudama ibnu Abdullah, shi kuma ya ji yaƙin Badar, amma Allah ya jarabce shi ya sha giya, aka yi mai haddi. Ka gani, saboda har kullum muna cewa sahabbai ba masu yawa ne, sukan iya zamewa, sukan tiba-tibai, kuma su nemi gafaran Allah, Allah ya yafe musu. Kaman Mistah, mun san Mistah ko? Mistah wanda shi kuma yana daga cikin wanda suka yi sa baki wajen ƙadafi ga Aisha, duk da cewa Abubakar suna da alaƙa da Abubakar ke ɗaukan ɗawainiyansa komai, Abubakar ya ce ya daina ɗaukan ɗawainiyansa, sai Allah ya saukar da aya ce abinda kai baka dace ba, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal muhajirin wal masakin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai Abubakar ya ce ya tuba, shi ma ya ce za koma ce da shi, duk da cewa kaga ya samu zamiya na shiga cikin wanda suka yi kazafi, ma'ana ba shi ma yana da wanda suka furta suka yi magana akan abin, aka yi masa bulala 80 bulalan kazafi, kuma ya je ne kana min ahli badr. Dala mun gane kadiyan, ba wai ana nufin ba za su taɓa sako ba ne, za su iya yi, amma kuma za su tuba, su kyautata tubansu, kuma Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya san cewa za su mutu akan me, za su mutu akan imani. Dala mun fahimta? Shi ne ma'anan wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dangane da su. Ibn Qayyim a cikin Al-Fawaid, shi dalibin Ibn Taymiyyah kenan, Ibn Qayyim Al-Jawziyya yana da wani littafi mujalladi da Al-Fawaid. To cikin farko-farkonsa shafi na 21 zuwa shafi na 22 yi bayani a nuskan da nake da shi, ya yi bayani akan wannan matsalan fa'ida ya sa mata, dan littafin haka yake, sai ya ce fa'ida, sai ya kawo wata matsala ko aya ko hadisi, sai ya bayani maganganun malamai akai. Ya lamu fahimta? Kada a ɗauka kuskuren fahimta akai, sai ya bayani menene daidai dangane da matsalan. Shi ma ya yi bayani, ya ci bayan ya kawo zantukan malamai akai, sai ya ce abin da muke ganin cewa shine daidai, Allah shine mafi sani. Wannan maganan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, anna hadhihi al-khitab, irin wannan maganan da manzo Allah yake cewa ku je ku aikata abin da dama Allah ya gafarta muku, cewa qad alima Allah subhanahu annahum la yufariquna dinahum. Kun gani, haƙiƙa da man can a ilimin Allah ya san ba za su ba addinin su ba, bal yamutuna ala al-islam, za su mutu akan musulunci, wa annahu qad yuqadifuna ba'da ma yuqadifu ghayruhum min al-dhunub, cewa za su iya yin wani abu cikin laifi kamar yadda wasu za su iya yi, wasu da ba su za su iya yi, sai dai Allah ba zai bar su ba su doge akan wannan laifi, bal zai datar da su da su yi tuba ingantacciya da istighfari da kyawawan ayyuka da zai share musu wannan laifi, su kasance sun mutu ne kuma sun shiga aljanna kamar yadda ya zo. Kana fahimta? Wannan dai akwai, in mutum na son bukatan ƙarin bayani sai ya koma wa'annan littattafai guda biyu na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Mukhtasar al-Fatawa al-Misriyya, sai kuma shi wannan littafin Al-Fawaid na Ibn Qayyim. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi ghazwatu bani Qaynuqa. Haka ne ko? Dan za mu tashi. Su wayannan, amma akwai as'ila muraja waliba. Kam adadu usara al-mushrikin fi hadhihi al-ghazwa? Musu nawa aka kama? Bus 70.
ماذا كان موقف أبو بكر وموقف عمر منه me matsayin Abubakar dangane da fursunonin yaƙi me kuma matsayin Umar Abubakar fansa Umar ya ce me a kashe su kaga manzala nawa ya ɗauka mara ila'i kaga to me kuma ya sauka bayan haka wata aya ce ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض يوم الله يسلم بك في غزوة بنو قينقاع ما يستفاد من الغزوة بدر ضمن أنبتا شيء أشيكو ساتين يا جماعة yaƙin banu qainuqa su wa'annan banu qainuqa kamar yadda malam zai mana muqaddima suna daga cikin ƙabilun Yahudawa guda uku da manzon Allah ya zo ya tarar a garin Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, to ya tarar da ƙabilun Yahudawa, duk da ke za mu ga ya aka yi tarihin su suka dawo garin Madina. Shi ma wannan wani tarihi ne mai tsawo, ya aka yi Yahudawa ko ka ce banu Isra'il wanda suka fandare a cikinsu suka zo garin Madina. Har kuma suka kasance ƙabilu guda uku dama ka ne an daidaita su kuma su suna karantawa a cikin littattafansu sifofin garin Madina suna tsammanin cewa annabin da za a aiko cikin su zai suka je Madina duk suka tare kuma bayan wani dalili ya sa duk abubuwan su a duniya to da manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina kamar yadda malam zai ga mana ya samu ƙabilu ne guda uku ne ya gudawa wayannan suna daga cikin ƙabilun da suka ha'inci annabi sallama suka yaudara suka zubar da mutuncin daraja na wata baiwan Allah musulma wanda sanadiyyar haka annabi sallama ya sa aka kore su daga inda suke kamar yadda za mu zo mu ji qaswatu banu qainuqa hiya min uli ghazawatihi sallallahu alaihi wa sallam ma al-yahud wannan yaƙi na banu qainuqa yana daga cikin farko-farkon yaƙin annabi sallallahu alaihi wa sallam da yayi tare da yahudawa fagazawatuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma al-yahud yaƙoƙan annabi sallallahu alaihi wa sallam da yayi tare da yahudawa wa in kanat mukhalifatan fi zamaniha duk da cewa sun sassaba a lokacin da aka yi su shine zamani lokacin da aka yi su lakinnaha sai dai wayannan yaƙoƙa muttafaqatun fi asbabiha sun haɗu da dalilin da yasa ake yin su wa hiya khiyaratu yahudi wa ghadruhum shine ha'incin yahudawa da yaudararsu kana fahimta za mu zo mu ji wayannan yaƙoƙi na farko na ce mana su ne wannan malam ya ambata shi ne na farko shi ne ghazwatu banu qainuqa akwai ghazwatu banu nadir mun fahimta da aka yi da su shi ne yaƙin Khaibar duk da cewa an samu saɓani wajen me wajen lokutan da aka yi yaƙin sai dai dalilin yin yaƙansu dalili ne guda ɗaya shi ne me khiyanatuhum wa ghadruhum ha'incinsu da kuma yaudararsu saboda daman haka ɗabi'ansu yake suna da ha'inci kuma suna da yaudara har gobe suna da wannan to gaci dalilin da yasa ake walamma qadima rasulullah sallallahu alaihi wa sallam almadinata muhajiran min makkah yayin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo garin madina yana mai hijira daga makka wajada biha min alyahud ثلاث قبائل من قبائلهم المشهورة sai ya samu ƙabilu guda uku cikin ƙabilunsu na Yahudawa sanannu shahararru a wancan lokaci sanannu guda uku wahum su ne banu qainuqa wa banu nadir sai kuma wa banu quraiza فقعد معهم معاهدة sai manzon Allah ya kulla yarjejeniya da su shine mu'ahada
sai annabi sallama ya kulla mene yarjejeniya da alƙawari da su. wa kana min nususi hadhihi almu'ahada, kuma ya kasance cikin nassoshi, cikin ajandas, cikin ka iya cewa bunud na wa'innan yarjejeniya, Allah yu'inu alayhi ahadan, kun gani, kada su taimaki wasu akan annabi sallama, kada wani ya zo ce zai yaƙi annabi su su ce me za su taimaka ma wannan mutum. wa inda hamahu aduwwun, in kuma wani maƙi ya kawo masa mamaya, nasaruhu, za su taimake shi, za su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. kun ga biyu ko? wannan kaɗan ne daga cikin yarjejeniyar da aka yi da su. na farko ba za su taimaki kowaye ba idan ya zo zai yaƙi annabi sallama. na biyu idan maƙiya sun zo za su yaƙi annabi sallama, sun kawo masu mamaya, sun kawo masu hari, shine da haman adu nasaruhu, za su taimake shi. walakin lal yahuda, sai dai su yahudawa, wahum ahlul ghadri wal khiyada, kuma su ma yahudawa daman sanannu ne da yaudara da ha'inci. wannan ɗabi'an a jikinsu take, sai an ce su kaza kawai sai su ha'inci, sai su yaudara. mutane ne mugaye, kuma haƙƙi ya zo har gobe suna da wannan. za a yarjejeniya su a alliance a komai, amma kawai su ƙarya. suna za a ce an tsagaita wuta tsakanin falistinawa, an ce an kawai sai da ba a wasu ma satuka ko abin nan, kawai sai ga sun ƙara gefen makama, saboda mutane ne mayaudara maha'inta. haka suke. lam yafu bima ahaduhu alayhi, ba su cika alƙawarin da suka yi ma annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. shine lam yafu ma bima ahaduhu alayhi, ba su cika abin da suka yi yarjejeniya suka yi mai alƙawari a kansa ba. don haka waqa'at ghazwatu bani qaynuqa ba'da ghazwati badr kubra. yaƙin bani qaynuqa ya auku ne bayan yaƙin badar babba fi sanati thaniya lil hijra, shi ma shekara ta biyu bayan hijira. kada manta an yaƙin badar shekara ta biyu bayan hijira, kuma cikin ramadan ana azumi aka yaƙin. wa kana yahudu bani qaynuqa, kuma yahudawan bani qaynuqa min ashaddi yahudu aqwam, kunji suna daga cikin mafi tsanani ta kowane bangare, wa aqwam kuma su ne mafi ƙarfin su a garin Madina. dalan fahimta, suna da ƙarfi na Allah, na makamai, na mutane. don haka walamma ra'au nasara Allah ta'ala li wasallama wa ashabihi yawm badr, yayin da suka ga nasarar Allah da ya bawa manzansa da sahabbansa ranar yakin badar, wa anna kalimatal muslimina qad zaharat, kuma بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.
haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara da godiya da yabo da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan sifofin kamala da cika, wanda ya shiri mana sake haduwa a wannan masallaci namu na Jami' Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda ke wannan unguwa na Shagari a Kazauri. Yau muna daren Alhamis, yammacin Laraba, wanda ya kama 21 ga watan Safar, hijira annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 miladiya 2026, domin ci gaba da karatun littafin nabiyur rahma sallallahu alaihi wa sallama, siratun wa durusun wa ibar, wallafan Profesor Muhammad Sani Umar Lemu hafizahullah wa ra'ah, littafi da ke magana akan tarihin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma shine zama na 46 a cikin jiran giyan karatu da muke a wannan littafi na nabiyur rahma. Yan ba masu albarka ba su manta ba, inda muka tsaya mun tsaya ne akan yakin Badar. Mun tsaya inda muka ji yanda annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi da ribatattun yakin ya yayi da su. Annabi sallama ya ansa fansa, bayan ya ansa fansa shikenan sai ya sake su suka koma gidajensu. To bayan wannan malam ya mana ta'aliki akan wannan yaƙi. Daman ita ce yaƙi da ta rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, shine yaƙin Badar babba. Duk sahabin da ya halarci wannan yaƙin wata daraja ne, wata manƙaba ce, wani matsayi ne mai girma cikin sahabbai. Sai a ce fulanun badariyun, wani ya halarci yaƙin Badar. Domin me? Domin nuna girma da kambamawa da ainihin nuna darajar su wa'annan mutane. Sannan manzo Allah sallama ya masu bishara, yake ce ma Umar, gaban da zamu tashi kenan, wa ma yudrika la'alla Allah azza wa jalla tala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai cewa ta yiwu Allah ya tsinkayi, ya kalli mutanen da suka yi yakin Badar, ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, haƙiƙa na gafarta muku. Wannan hadisi yana da kissa. Wannan hadisin da malam ya kawo mana yana da kissa. Nan za mu tashi. Wannan hadisin yana da kissa, shi hadisin da malam ya kawo. Umma kuma littafin tafsiri, ƙarƙashin farin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddah. وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلمتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. من فهمت؟ to ƙarƙashin wannan ayar dalilin saukanta akwai wani sahabi mai suna Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa garin Makka. In fahimta, ya sanar da sahabbansa a shirya. To shi kuma sai ya rubuta takarda a ɓoye, sai ya aika da shi ga mutanen garin Makka tare da wata tsohuwa. Sahabbai duk ba san me ke faruwa ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Aliyu, kai Zubair da Aliyu, ku je ku hau da wakanku ku bi hanyar Makka, daidai ku zanzamo kaza za ku ga wata mata, ku an so sako a hannunta. Zubair da Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhuma suka sukwani da wakansu suka tafi inda manzon Allah ya faɗa, ko zanzaman da yace nan za a same ta, sai ga matan. Yace kawo mana takardun da ke hannun mu, suka ce wata takarda kuma.
wata takarda ne za mu, ita ba ta sani ba, har sun yarda da ita Ali da Abu Talib. Manzo Allah ya ce akwai, ya ce babu. Sai mata kankat ya ce ko dai ke kawo mana wannan takarda ki fito da shi ko kuma me ki tambas ana kokari ce da kayan ki. To sai ta ji tsoro, sai ta warware kitsa gashin kanta a ciki ta fito da takardar. Suna san takardar sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana buɗe takarda min Hatib ibn Abi Balta'a ila ahli Makka, ko kuma daga Hatib dan Abi Balta'a zuwa ga mutanen Makka. Kunga wannan kamar yayi munafunci kenan, saboda an yi abu a sirrance a ɓoye, shi kuma sai ya fitar da abin nan. Ana faɗin wannan kawai Umar ya ce manzo Allah ba ni dama adribu unqa hadal munafiq, ka ba ni dama in sada biyan wannan munafikin Hatib ibn Abi Balta'a. Kana fahimta? To shikenan sai manzo Allah ya ce ma Umar, shine ga masa wannan, wa ma yudrika la'alla Allah azza wa jalla ittala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad kafartu lakum. To shine manzo Allah ya faɗi wannan. Sai manzo Allah ya ce Hatib, me yasa kai haka? Yace na ga ku mutanen Makka ne, kuna da dangi, kuna da iyalai, za su iya ɗage muku dukiyoyinku da gidajenku da abin da ku mallaka, ni kuma ban da kowa. Sai na ga idan ne masu haka za su ji tausayi na la'alla su man wani abu wajen kare dukiyata ko wani abu nawa. Kun ga shi fassaran da duk da cewa aikin da ya yi bai dace ba, akwai ha'inci a ciki, amma Allah ya kira shi da sunan muminai. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq. Allah fahimta? Kaga sai manzon Allah sallama ya faɗi wannan magana. To wannan magana da Annabi sallama ya faɗa, a zahirin magana yana nuni cewa shikenan tunda sun je yaƙin Badar, mutum zai iya abin da ya ga dama, duk abin da zai je kawai yayi. Yana fahimta? Duk abin da zai je kawai ya je yayi, duk abin da zai je ya je ya aikata, duk abin da ya ga dama kawai ya je zai zuwa ya saban Allah, sai da an ce shikenan an gafarta masa. Wasu akwai wanda suke da wannan kuskuren da yawa. In an ce misali macen da ta binne ‘ya'ya ko kuma ‘ya'ya guda biyu wanda ba su balaga ba, manzo Allah ya ce, ko kuma mutumin da ya binne sawa'un macen ko namiji da suka gabatar da ‘ya'ya biyu nasu wanda ba su balaga ba, wuta ba za ta shafe shi ba illa ta hillatu qasam, sai dai wa rantsuwa. Fadan Allah da yake cewa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan dole sai kowa sai ya gitta ta saman jahannam akan sirati. To sai ta ce ai ni yanzu na binne yara biyu uku don haka za ta yi abin da ta ga dama, tunda manzo Allah ya ce ai wuta ba za ta shafe ta ba. Dala mun fahimta? To irin wannan nasoshi suna nan da yawa. Shin abin da ake nufi mutum ya je abin da ya ga dama ne? Shekul Islam rahmatullahi alaihi akwai yana da wani littafi Muktasabul Fatawa al-Misriya, Muktasabu Fatawa al-Misriya, mujalladi 1 a shafinsa na 258 ya ba da amsa akan wannan. Mun fahimta? A takaice ya ce ire-iren wannan hadisan, mun fahimta, suna nufin cewa bayani ne akan cewa mumini yakan yi wasu kyawawan ayyuka wanda za su sa a gafarta masa zunubansa wanda ya gabatar da wanda ma ya jinkirtar, wanda ke ishara akan cewa wannan muminin zai mutu, wannan mutum zai mutu akan imani kuma dan aljanna ne. Zaka koda ya samu zaniya, ya yi wani laifi,
to Allah zai sa ya tuba daga wannan laifin. Bala fahimta? Yanzu kamar wannan Hatib ibn Abi Balta'a ya ji yakin Badar, amma ga abin da yayi, laifin da yayi, kuma ya faɗi uzurin sa, manzo Allah ya ce kada ya dena, afwan, manzo Allah ya ce ya dena, ba kyau abin da yayi. Har ma aka sako da ayoyi na farkon suratul Mumtahana ko Mumtahina, suratul Imtihan, aka saukar da ayoyi a suratul Mumtahana, kuma Allah ya kira shi sunan ne mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu. Ban da shi akwai wasu, ban da shi akwai wani mai suna Qudama ibn Abdullah, shi kuma ya ji yakin Badar, amma Allah ya jarabce shi ya sha giya, aka yi mai haddi. Ka gani, saboda har kullum muna cewa sahabbai ba masu yawa ne, sukan iya zamewa, sukan tibai kuma su nemi gafarin Allah, Allah ya fi musu. Kaman Mistah, mun san Mistah ko? Mistah wanda shi kuma yana daga cikin wanda suka yi sa baki wajen kadafi ga Aisha, duk da cewa Abubakar suna da alaka da Abubakar ke daukan ɗauniyansa ko mai Abubakar yanzu ya ce ya daina daukan ɗauniyansa, sai Allah ya saukar da aya ce abinda kai baka dace ba, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulul qurba wal muhajirin wal masakin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sai Abubakar ya ce ya tuba, shi ma ya ce za koma ce da shi, duk da cewa kaga ya samu zamiya na shiga cikin wanda suka yi kazafi, mana ba shi ma yana da wanda suka furta suka yi magana akan abin, aka yi masa bulala 80 bulalan kazafi, kuma ya je ne kana min ahli badr. Dala mun gane kabilan, ba wai ana nufin ba za su taɓa sako bane, za su iya yi, amma kuma za su tuba, su kyautata tubansu, kuma Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya san cewa za su mutu akan me, za su mutu akan imani. Mala mun fahimta? Shine ma'anan wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi dangane da su. Ibn Qayyim a cikin Al-Fawaid, shi dalibin Ibn Taymiyyah kenan. Ibn Qayyim Al-Jawziyya yana da wani littafi mujalladi da Al-Fawaid. To cikin farkon sa shafi na 21 zuwa shafi na 22 yayi bayani a nuskan da muke da shi, yayi bayani akan wannan mas'alan fa'ida ya sa mata. Dan littafin haka yake, sai ce fa'ida, sai kawo wata matsala ko aya ko hadisi, sai bayani maganganun malamai akai. Ya lamu fahimta, kada a ɗauka kuskuren fahimta akai, sai ya bayani menene daidai dangane da matsalan. Shi ma ya yi bayani, ya ci bayan ya kawo zantukan malamai akai, sai ya ce abin da muke ganin cewa shi ne daidai, Allah shi ne mafi sani. Wannan maganan da Allah subhanahu wa ta'ala yake anna hadal kitab, irin wannan maganan da manzo Allah yake cewa ku je ku aikata abin da dama Allah ya gafarta muku, cewa qad alima Allah subhanahu annahum la yufariquna dinahum. Kun gani, haƙiƙa da man can a ilimin Allah ya san ba za su ba addinin su ba, bal yamutuna ala al-islam, za su mutu akan musulunci. Wa annahu qad yuqadifuna ba'da ma yuqadifu ghayruhum min al-dhunub, cewa za su iya yin wani abu cikin laifi kamar yadda wasu za su iya yi, wasu da ba su za su iya yi, sai dai Allah ba zai bar su ba su doge akan wannan laifi, bal zai datar da su da su yi tuba ingantacciya da istighfari da kyawawan ayyuka da zai share musu wannan laifi, su kasance sun mutu ne kuma sun shiga aljanna kamar yadda ya zo. Kana fahimta? Wannan dai akwai in mutum na son bukatan ƙarin bayani sai kuma wa'annan littattafai guda biyu na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Mukhtasar al-Fatawa al-Misriyya, sai kuma shi wannan littafin Al-Fawaid na Ibn Qayyim. Allah ya samu dace. za mu tashi ghazwatu bani qaynuqa. Haka ne ko dan za mu tashi su wayannan, amma akwai as'ila muraja wani ba. Kam adadu usara al-mushrikin fi hadhihi al-ghazwa? Bus wani nawa aka kama? Bus 70. ماذا كان موقف أبو بكر وموقف عمر منه؟ me matsayin Abubakar dangane da fursunonin yaƙi, me kuma matsayin Umar? Abubakar kansa, Umar ya ce me a kashe su. Kaga manzala nawa ya ɗauka? Mara ila'i haka? To me kuma ya sauka bayan haka?
wata aya ce ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard yawwa Allah ya sa mu dace sai ghazwatu banu qainuqa ma yusafadu min ghazwat badr mun ambata shi a cikin ko satin da ya gabata yaƙin banu qainuqa su wa'annan banu qainuqa kamar yadda malam zai mana muqaddima suna daga cikin ƙabilun yahudawa guda uku da manzon Allah ya zo ya tarar a garin Madina da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina to ya tarar da ƙabilun yahudawa duk da ke zamu ga ya akai tarihin su suka dawo garin Madina shi ma wannan wani tarihi ne mai tsawo ya akai yahudawa ko ka ce banu Isra'il wanda suka fani gari a cikin su suka zo garin Madina har kuma suka kasance ƙabilu guda uku dama ka ne an daidaita su kuma su suna karantawa a cikin littattafansu sifofin garin Madina suna tsammanin cewa annabin da za a aiko cikin su zai sai suka je Madina ji suka tare kuma bayan wani dalili ya sa duk abubuwa su a duniya to da manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina kamar yadda malam zai gaya mana ya samu kabilu ne guda uku ne Yahudawa wayannan suna daga cikin kabilun da suka ha'inci annabi sallama suka yaudara suka zubar da mutuncin daraja na wata baiwan Allah musulma wanda sanadiyyar haka annabi sallama ya sa aka kore su daga inda suke kamar yadda zamu mu ji kaswatu banu qainuqa hiya min uli ghazawatihi sallallahu alaihi wa sallam ma al-yahud wannan yaki na banu qainuqa yana daga cikin farko-farkon yakin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tare da yahudawa fagazawatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma'al yahud ya ƙoƙan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tare da yahudawa wa in kanin mukhalifatan fi zamaniha duk da cewa sun sassaba a lokacin da aka yi su shine zamani lokacin da aka yi su lakinnaha sai dai wayannan ya ƙoƙa muttafaqatun fi asbabiha sun haɗu da dalilin da yasa ake yin su wa hiya khiyaratu yahudi wa ghadruhum shine ha'incin yahudawa da yaudarar su kana fahimta za mu zo mu ji wayannan yaƙoƙi na farko na ce mana su ne wannan malam ya ambata shine na farko shine ghazwatu bani qainuqa akwai ghazwatu bani nadir kun fahimta da aka yi da su shine yaƙin khaybar duk da cewa an samu saɓani wajen lokutan da aka yi yakin sai dai dalilin yin yaƙansu dalili ne guda ɗaya shine ne khiyanatuhum wa ghadruhum ha'incinsu da kuma yaudararsu saboda daman haka ɗabi'ansu yake suna da ha'inci kuma suna da yaudara har gobe suna da wannan to gaci dalilin da yasa ake ولما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا من مكة يعني عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم يزو در المدينة ينا من هجرة در مكة وجد بها من اليهود ثلاث قبائل من قبائلهم المشهورة سيسامو قبيلو guda uku cikin kabilunsu na Yahudawa sanannu shahararru a wancan lokaci sanannu guda uku wahum su ne banu qainuqa wa banu nadir sai kuma wa banu quraiza faqa'ada ma'ahum mu'ahadatan sai manzon Allah ya kulla yarjejeniya da su shine mu'ahada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla mene yarjejeniya da alƙawari da su wa kana min nususi hadhihi mu'ahada kuma ya kasance cikin nassoshi cikin agendas cikin ka iya cewa bunud na wa'innan yarjejeniya Allah yu'inu alaihi ahadan kun gani kada su taimaki wasu akan annabi sallama kada wani ya ce zai yaki annabi su ce ne za su taimaka ma wannan mutum wa inda hamahu aduwwun in kuma wani maƙi ya kawo masa mamaya nasaruhu za su taimake shi
za su ne za su taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ko wannan kaɗan ne daga cikin yarjejeniyar da aka yi da su. Na farko ba za su taimaki kowaye ba idan ya zo zai yaƙi annabi sallama. Na biyu idan maƙiya sun zo za su yaƙi annabi sallama, sun kawo masu mamaya, sun kawo masu hari, shine da hamahu adu nasaruhu, za su taimake shi. Walakin lal yahuda, sai dai su yahudawa, wahum ahlul ghadri wal khiyaɗa, kuma su ma yahudawa daman sanannu ne da yaudara da ha'inci. Wannan ɗabi'an a jikinta take, sai an ce su kaza kawai sai su ha'inci, sai su yaudara. Mutane ne mugaye kuma har ila har gobe suna da wannan. Za a yarjejeniya su a alliance a komai, amma kawai su ƙarya. Suna za a ce an tsagaita wuta tsakanin Falistinawa, an ce an kawai sai da ba a wasu ma satuka ko abin nan, kawai sai ga sun ƙara jefa makama, saboda mutane ne mayaudara maha'inta. Haka suke. Lam yafu bima ahaduhu alayhi, ba su cika alƙawarin da suka yi ma annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Shine lam yafu ma bima ahaduhu alayhi, ba su cika abin da suka yi yarjejeniya suka yi mai alƙawari akan sa ba. Don haka waka'at ghazwatu bani qaynuqa ba'da ghazwati bani kubra. Yaƙin bani qaynuqa ya auku ne bayan yaƙin badar babba fi sanati thaniya lil hijra, shi ma shekara ta biyu bayan hijira. Kada manta an yaƙin badar shekara ta biyu bayan hijira, kuma cikin ramadan ana azumi aka yaƙi. وكان يهود بني قينقاع kuma yahudawan bani qaynuqa min ashaddil yahudu aqwam, kunji suna daga cikin mafi tsanani ta kowane bangare, wa aqwam kuma su ne mafi karfin su a garin Madina. Daga fahimta suna da ƙarfi da Allah na makamai na mutane. Don haka ولما رأوا نصر الله تعالى لرسول الله وأصحابه يوم بدر، yayin da suka ga nasarar Allah da ya ba wa manzansa da sahabbansa ranar yakin badar, wa anna kalimatul muslimina qad zaharat, kuma